أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. yan uwa barkanmu da wannan lokaci kuma ina mana sallama da fatan alkhairi. To yau zamu ci gaba da karatu na hisabi, bincike na hisabi kamar yadda muka yi alkawari insha Allah ta'ala. Kafin nan shiga karatun yan uwa, akwai wani channel din da muka bude wanda za ku iya sacin nashi sai ku yi sub nashi, saboda a ciki za mu ci gaba da wannan karatun da ya shafi hisabi da ramli da aufagu da auqatu. In ku za ku yi sacin din sunan channel din karatun ramli da hisabi TV, haka aka kirkire shi, karatun ramli da kuma hisabi sai a sa TV. In kai sacin na wannan zaka ganshi insha Allah, sai kai sauna shi, saboda idan mun daura bidiyo na karatu a sanar da kai. Kuma a cikin insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatu yanda muka saba. Shine ce bari sanarwa yan uwa yau, wato insha Allah ta'ala binciken mu tunda mun gane wannan abubuwa na gefen harafai, ma'ana adadinsu da kuma bambancinsu duka mun karanta wannan insha Allah ta'ala. Wannan a darasi na ukun za mu yi bayani a yanda ake bincike game da rinjaye insha Allah ta'ala. Game da rinjaye shine za mu fara bincike akan shi, amma duk da bayanin shi yana da yawa, bari mu ce shi mu je wani bincike da dan dadai, saboda kar abun ya yi tsauri da yawa, ya nauyi da yawa kenan insha Allah ta'ala. Za mu fara da bincike game da ciki. Idan matanka tana da ciki ko kuma wata ta zo ma da bincike cikinta nan tana so ta gane namiji ne ko na mace take dauke da cikin. Idan kuma mace ne ta zo maka da wannan bukatan ne, take so ta gane me za ta haifa cikin, namiji ne ko na mace, to sai ka fitar da adadin sunanta da na mahaifiyarta. Za ku ga ganan adadin nan yana, wanda bai san yadda zai fitar da adadin ba ma, mun sake sauƙaƙawa, mun ɗauko kowane adadin suna ga adadin shi nan, kowane suna ga adadin shi nan. Za ku ga shi nan yana ɗan yawo haka a kan bidiyon insha Allah ta'ala. To anan za ka zaɓi adadin sunanta, za ka duba sunanta ka ɗauki adadin da kuma sunan mahaifiyarta da kuma su adadin ranar bincike, sai ka haɗa adadin ranar bincike. Misali adadin an cima adadin ranar bincike, sai ka duba da larabci. Misali in lahadi ne sai ka fitar da adadin ahadi, in yawmul ahadi kenan adadin ahadi za ka fitar. Sannan idan ranar litinin ne yawwa sai ka fitar da adadin yawmil isnain, haka za ka fitar adadin isnain za ka fitar, sai ka hada. Idan ka hada shi waje daya, sannan za ka dinga ciccire hurhudu a ciki. Wato in ka hada adadin sunanta da sunan mahaifiyarta da sunan ranar bincike, sai ka dinga cire hurhudu, kana cire hurhudu har ya ƙare. To daga ƙarshe abin da ya rage, idan ɗaya ne ya saura, to namiji ne za ta haifa. Idan biyu ne ya saura, mace za ta haifa. Idan uku ne ta saura, wato idan uku ne ya saura, to bari za ta yi, ba za ta haihu kenan.
ɓarizin cikin za ta yi. Sannan idan kuma hudu ne ya saura to tagwaye za ta haifa, wato yan biyu kenan. To insha Allah ta'ala shi ne muka ba da hukuncin shi a daidai gwargwado yadda ya kamata insha Allah, saboda nauyin audio kar yayi yawa ko in ce bidiyo insha Allah ta'ala. Sai kuma nan gaba za a sake jin mu a hankali da duk binciken da ya shafi dan adam in zai insha Allah. Sannan duk wanda bai gane ba to zai iya mana tambaya, in Allah ya samu sani za mu ba shi ansa da dai abin da Allah ya sanar da mu. Masha Allah.